amma ku saurara ku ji maganan azumin arfa ga waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba a cikin kwanakin nan guda 10 ranar 9 ga wata. Ku saurare shi sai mu zo mu yi naƙadinsa naƙadi. Shi azumin arfa cewa aka yi wai in ka yi shi zai yafe ma zunubinka na shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Azumin arfa. Wai zai yafe maka, za a kankare ma zunubin shekarar da ta wuce da kuma wata shekara mai zuwa, saboda haka kai ke bin Allah bashi ma. Kaga yanzu kun ga dan an ce an yafe maka abin da ya wuce da abin da zai zo, bin Allah bashi ne. Za ku ji zai yi maganar annabi. Kenan idan bin Allah bashi ne, kenan wanda ya fara biyo Allah subhanahu wata'ala bashi shine annabi Muhammad. Saboda liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika tana nan, amma zai yi magana akan ta, ku jira ku da kowane laifi kana iya yi cikin bonus kake kenan. Waye ya ce in an samu irin wannan kowane irin laifi kana iya cikin bonus kake? Ba wanda ya faɗi wannan magana. Sannan azumin arfa da aka ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Shin wani zunubi ake magana? Ana nufin saga'ir nema ko kaba'ir? Tunda Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai laifuka biyu, akwai manya akwai ƙanana. Allah ya ce walladina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish, sai ce illal lamam. Kaga lamam inda ya bambanta ya ce kaba'ir da kuma lamam, dole a fahimci kaba'ir daban lamam daban. Amma ku saurara ku ji shi zuwa ƙarshe sai in dawo sai in yi naƙadin shi. Ku saurara ku ji. Kuma yana nan cikin sahih muslim, shi yasa na dauko sahih muslim gashi. A daga shi a ganshi haka yake malam Bashir computer ka san aiki. Bismillah. Ga sahihu muslim. Sun gashi? Ka san suna iya cewa ai wannan hadisin ma da aka faɗa babu shi, ka san akwai wanda ya rasa tsoron Allah duniya, ka san da ka rasa tsoron Allah ka samu matsala. Za a ja hadisi a daga hadisin a ganshi, ga littafin ga lamba hadisin a haska a karanta, kawai wani ya bushi iska ce ai babu wannan hadisin. Ka san dalili? Saboda ya san duk jahilai ya tara. Ai inda ya tara malamai ai su za su dauko hadisin su ce ga yanan fa alga ta malam. Ba wanda ya taba inkarin wannan hadisin bai cikin sahihu muslim. Kuma na tabbatar da cewa ko dai ya zamanto karanta sahihu muslim kai da kanka ko ku wanda ya karantar da kai. Kaga in karantawa kai da kanka ba wanda ya karantar da kai, to kaga ya saba ma ka'ida ta ilimi da ba kowace iri da gafza ana iya samu. Amma bari mu ji shi duk cikin su ba wanda ke da wannan littafin ma balle ya diba, kuma ko ya san wani littafin bai iya gane komi. Da haka ana iya a daga littafi a karanta hadisi ya ce ba shi. To gashi na a cikin sahihu muslim al-juz'ul awwal hadisi na 1162 yace siyamu yawmi arafa, shine siyamu yawmi arafa, yace ahtasibu ala allahi ayyukaffira sana allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Wato shi azumin nan na yinin arfa idan aka yi shi aka ce manzo Allah ya ce ina tsammanin ga Allah cewa zai kankare ma mutum zunubin shi na baya da zunubi na gaba. Duk abun da ka aikata nan gaba na shekara guda an yafe maka cikin bonus kake, baya ma a shekara ɗaya duk abun da kai cikin bonus kake. Kaga a rayuwa in duk shekara kana yin wannan azumin, kai ga ya mani da za ka yi zunubi ma kuma ga yaman wani laihi da za ka yi shakka, saboda ai ka san wannan laihin ga baki ɗaya an yahe ma shi shekara mai zuwa fa. Kuma ba a ware aka ce banda laihi iri kaza ba, duk wani zunubi kawai. Kaga wannan shiri ne kawai na ƙarya. Saurara ka ji, a ce wai za a yafe ma mutum zunubi game da na baya. Annabi kaɗai ya taɓa samun wannan, shi ma ba wani azumi aka ce ya yi ba sanadiyya haka, ce mashi aka kawai matsayin shi na annabin Allah. Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. A matsayin shi na annabin ƙarshen zamani Muhammadur Rasulullahi da Allah ya aiko, Allah ce an yafe maka zunubi. Dalili saboda alam nashrah laka sadrak, Allah ya wanke kirjin shi bai ma sha'awar laihi balle yayi. Gaskiya ne. Allah ya yafe mashi ne saboda shi bai sha'awar yayi laihin ai, tunda an yaye kirjin shi Allah ya gaya mana. To amma yanzu kai sai ka ce ga a sahihu muslim cewa wai duk wanda ya yi azumi na ranar arafa, gashi nan za ka ga da ranar arafa ta yi za ka ga kowace ƙasa kowace. Kaga maganin cewa idan an samu inshirahu sadar ba za a yi zunubi ba, in dai da ƙur'ani kake magana to ƙarya kake yi. Yanzu annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce qala rabbi shrah li sadri, Allah
ka bani inshirahu sadar wa yassir li amri, ya roki Allah akan abubuwan da ya roka. Da Allah ya je ƙarshe sai ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, yace Musa duk abin da ka roka an baka. Bayan wannan ai na yi maka wata baiwa ta daban a wani lokaci wanda kuma ba za ka iya yin kaza ba, ba za ka iya yin kaza ba. Tare da haka ka dawo cikin suratul qasas za ka gani, tare da can ya ce Allah ya bashi inshirahu sadar, kuma Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, amma tare da haka ya ce qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Kaga ya dawo yana ce zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. In dai da Qur'ani za ka yi magana, da wannan ke sa in an samu inshirahu sadar ba za a yi laifi ba. Da annabi Musa nan da ba zai ce qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim ba zai faɗi wannan ba. Da kuma can da ya faɗa cikin suratu shu'ara'i, gashi nan abinda annabi Musa yake faɗa lokacin da yake wancan maganan, ai kaga ya faɗa sanda yi Allah madaukakin sarki yace ya tafi gurin su, ya je ya ainihin wato yi musu wa'azi. Annabi Musa ya faɗi magana da Allah ya ce an arsil ma'ana bani Isra'ila, kaga walahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun, akwai zunubin da nayi musu, ina jin tsoron in naje kar ma su kashe ni, wancan kisan da ya faru. To yanzu bari mu bashi tukunna ya kai ƙarshe, in ya kai ƙarshe sai mu dawo. Wani gari ba sai wanda ya ake duk an ɗauki wannan azumin, kenan wai duk wanda ya yi shi an yafe mashi zunubi na gaba na shekara ɗaya da zunubi na baya na shekara ɗaya. Saboda haka kaga ya sheƙe aya ya yi abin da yake so tunda an yafe mashi. To ina tabbatar maka duk wanda ya karanta maka wannan hadisin kuma ka yadda, wallahi ya cuce ka, ya zalunce ka. Abin da Allah ke nema wurinka a kowane lokaci ka gyara halinka. Ba wani abu da zaka ce wai kayi an yafe maka zunubin gaba da na baya wai shekara guda. In ka rika yin shi wa kai har abada alƙalamin ka ko ɗauko shi ba a yi. Kuma duk sabon da zaka yi duniya. Kaga ɗorawa mutane kasala ne. Da haka kowa ya kiyaye, ya yi aikin kwarai, ya guji aikin sharri. Kar ya taɓa yadda da wannan labarin ya je ya ta tafka sabo yana cewa ai an riga an yafe mashi. Ina fata an gane. Yawwa. Kaga yanzu kamar mu da muke